ki gaba ɗaya duk wani iri ba inda na saba ganin ki ba me ke faruwa Bai kawai ina cikin tashin hankali. Wai a ce wai duk abin da yake faruwa a garin nan magana da yake kaiwa yake kawowa cewa ana son a kada Alhaji akwai wani dan takara da ya fito kice mun baki ji ba. Hajiya kake tada hankali. Mutumin nan fa a kasar waje yake. Ba waye san shi bare ma ya zabe shi. Ya zaki ce waye san shi? Kin san waye tsaya mishi kuwa? Alhaji Sahabi ne fa ya tsaya mishi. Kuma kin san yadda Alhaji Sahabi yake a wannan state din namu. Mutumin nan ana kamar su yi worshiping din shi kuma kice mun wani ba wani damuwa a women leader. Alhaji Sahabin banza da wuri. Ya faɗa da baki ana jin maganar shi mu kuma mu bada kuɗi a zaɓe mu. Kin san fa mutanen nan namu kaman kaji suke. Da zaran ka watsa musu tsaba za su zo. Amma in har muka ce za mu kulle bakin aljihu muna jira su zaɓe mu. Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Na bashi account number na.